Da ina da damar yin kyauta, to da na kyautar da duk arzikin jihar nan don murna. Ki faɗa min menene a cikin saƙonki. Ba za ka gani ai. Zan faɗa maka abin da ke cikin raina. Abun kunya ne a ce a gurin mace Bahaushiya a ce tana son namiji. Sai na samu kaina da yaki da wannan al'ada. Tun daga lokacin da na gane son da nake maka bai kama da na mutane. Ni dai kawai na san ina son ka. Ina girmama ki yadda ake yi wa natsatsen malami. Zainab, ina son ki. Malamu je ga ubanki. Wai wannan ya ta ce ba ga albarka a jikinta ba. To idan kana so ka ci albarkan da ke cikin nata, ka rabata da jinin gidana da fitar ka shi. Me? Jini ɗaya muke da shi. Ya fita daga dokokin gidan da abubuwan da na shirya mai je tsallake ya je neman wani ɗan gidan da jika mai yace ba. Ka san bala'in da suka caza mana? To idan baka sani ba 'yan gidan su ne ajalin babanka. Ya kamata yi reporting case ɗin zuwa police station. In kuma kun ki kamar yadda na faɗa muku a baya, za ku rasa junanku. Wallahi abin da ya kamata a yi kenan. Ban san a gane cewa ni na saki gabar da muka gada a gidan nan. Gafin ne yana bani mamaki. Ta yanzu a mai da gaba ne har ta zama abin gado. Ina kika je? Mun samu labarin halin da Zainab take ciki. Ba ta damu da bakin cikin da muke ciki ba. Malam me damuwan yarinya ne? Ta damuwan kanta kawai ta sani. In faɗa ma gaskiya Bilkis tana da wanda take so. Yadda kake magana kamar baka fahimci abin da nake nufi ba. Yanzu ba za ka iya taimako na. Ta yaya kake tsammanin a yanzu zan juya 'yan gidanmu baya a kanka? Me yasa ka fiye na ci? Ni dai wallahi babu ruwana. Ita wannan rigima da kuke gani rigima ce ta gado. Sani, dama kana latti? Why did you come late? Me yasa ka zo latti? Late comers are in trouble today. Kun san halin ma da Zainab take ciki ko yanzu? Yanzu ko na gama tambayan ƙawata hali. Wai yau ban ga Zainab a filin makaranta ba. Amma ta fara faɗa mana cewa kamar za a cire ta a makaranta. Ina tambayan na Sani yake ba ku san shi bane? Su fa yara ne. Ba sai an musu wannan ta ƙarfi sannan za a samu abin da ake so. Ya kamata a bisa a hankali. Yanzu ko kin manta ne su waye sanadin mutuwan babban yayan mu. Bar wannan magana ya tafi a banza? Ya shirya aiwatar da duk abin da kike tsammani. A kanka na jure rashin maka. Abin da ba zan jure ba shine rashin. Magana nake ina Sani ya fita. Ina Sani. Ina Sani. Eh? Ina Sani. Sani? Ya kuce mu da kama kame. Sani, ina Sani.